وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يقول الله عز وجل: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. عباد الله، الصدقة هي النفقة التي يطلب بها الأجر وتطلق على النفل والفرض، إلا أن عرف الاستعمال في الشرع جرى في الفرض بلفظ الزكاة وفي النفل بلفظ الصدقة. الصدقة عباد الله من أفضل الأعمال وأحبها إلى الله عز وجل، ودليل ذلك حديث ابن عمر مرفوعا: إن أحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مؤمن، تكشف عنه كربا أو تقضي عنه دينا أو تدرد عنه جوعا. الصدقة عباد الله وقاية من البلايا والكروب، ودليل قوله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلاك. وفي حديث أبي سعيد: وفعل المعروف يقي مصارع السوء. ومنها حديث رافع بن خديج: الصدقة تسد 70 بابا من السوء. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: حين هلأ الناس لكسوف الشمس، فإذا رأيتم ذلك فدعوا وكبروا وصلوا وتصدقوا. قال ابن دقيق العيد في شرحه له وفي الحديث: دليل على استحباب الصدقة عند المخاوف لاستدفاع البلاء المحظور، كما أن الصدقة تحفظ البدن وتدفع عن صاحبها البلايا والأمراض. يدل لذلك حديث: داووا مرضاكم بالصدقة. قال ابن الحاج: والمقصود من الصدقة أن المريض يشتري نفسه من ربه عز وجل بقدر ما تساوي نفسه عنده، والصدقة لا بد لها تأثير عند القطع، لأن المخبر صادق والمخبر عنه كريم منان. وقد سأل رجل ابن المبارك عن قرحة في ركبته لها 7 سنين، وقد آيت الأطباء فأمره بحفر بئر يحتاج الناس إليه إلى الماء فيه. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: في السرقات فوائد. أولا، تقي مصارع السوء، تدفع البلايا، تطفئ الخطيئة، تحفظ المال، تجلب الرزق، تفرح القلب، ترغم الشيطان، توجب الثقة بالله وحسن الظن به، تزكي النفس وتنميها، تحبب العبد إلى الله وإلى خلقه، تستر له كل عيب، تزيد في العمر، تستجلب أدعية الناس، تدفع عن صاحبها عذاب القبر، تكون عليه ظلا يوم القيامة، تشفع له عند الله، تهون عليه شدائد الدنيا والآخرة. عباد الله، فإن للصدقة تأثيرا عجيبا في دفع أنواع البلايا
ولو كانت من فاجر أو ظالم بل من كافر فإن الله تعالى يدفع بها عنه أنواعا من البلاء وهذا أمر معلوم عند الناس خاصتهم وعامتهم وأهل الأرض كلهم مقرون به لأنهم جربوا قالت خديجة للنبي صلى الله عليه وسلم عندما عاد من غار حراء كلا والله لا يخزيك الله أبدا كلا والله لا يخزيك الله أبدا لأنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقر الضيف وتعين على نوائب الحق اللهم لا تخزنا اللهم ادفع عنا الجحد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم نعوذ بك من البرس ومن الجنون ومن الجزام ومن سيء الاسقام استغفروا ربكم ثم توبوا اليه الحمد لله على إحسانه وكرمه وفضله ومنه تعالى والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين عباد الله داكم هدب مشين صدقة ماغن بلائي صدقة ماغن مصيبة sadaka maganin annoba sadaka maganin bala'i da tashin hankali annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana a hadisi cewa hadisin da Abdullahi da Umar ya rawaito yace inna ahabbal a'mali ila Allah daga cikin aikin da Allah ya fi so sururu farin ciki tudkhiluhu ala mu'min da zaka sawo musulmi farin ciki ka yaye masa bakin ciki da damuwa aw taqdi anhu daynan ko ka biya masa bashi aw tudrudu anhu ju'an ko kuma ka raba shi da yunwa da'ibul ma'ruf aikata ayyukan kwarai ta kima sari asu tana tsara mutum daga kashewar damuwa da bala'i bala'i ba zai kada kai ba ba zai ci karfinka ba ba zai nasara akan ka ba wal afati wal halak da kuma bala'o'i da halakoki haka hadisin abi sa'id yace filul ma'ruf aikata abin kirki abu na kwarai ya kima sari asu yana raba mutane daga mummunar makoma daga ciki akwai hadisin abi rafi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yin sadaka yana toshe mutum kofa kofa habguda 70 na inda bala'i zai ci masa lokacin da rana ta kusufi hankalin jama'a ya tashi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a suka dauka alkiyama ce za ta tashi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya musu huduba yace rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah ba sa yin kusufi dan rayuwar mun ko dan mutuwar sa aya ce Allah yake nuna muku idan kun ga haka ku tashi ku yi ta'addu'a ku yawaita kabbara ku yawaita sallah kuma ku dinga yin sadaka sai malam ibnu daqiqul idi yana sharhin wannan hadisi yake cewa wannan hadisi hujja ne akan yawan sadaka lokacin da ake tsoron gabatowar wani bala'i domin sadaka tana tunkuɗe bala'in da ake tsoron saukarsa sannan sadaka tana tsarewa mutane jikunkunansu daga kamu
sannan kuma tana tunkuɗe masifu daga cikin garuruwa daga cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dawu maradakum bis sadaqa, ku warkar da masu ciwonku da marasa lafiyanku ta hanyar sadaka. Malam Ibn al-Hajj yake cewa abinda ake nufi shine mara lafiya ko wanda yake tsoron kamuwa da rashin lafiya yana iya fansar da kansa daga wajen Allah gwargwadon yadda ya ɗauki tsadar da ran nasa take da ita. Ita domin ba makawa tun da annabi ya faɗa, lallai an shiga bala'i aka yi sadaka sai an ga tasirinta. Ita domin mai ba da labarin mai gaskiya ne, wanda ake ba da labarin zai yi kuma mai karamci ne ko mai alheri ne. Wani mutum ya zo ya samu Abdullahi ɗan Mubarak ya ce cewa ya fito min a gwiwa, shekara bakwai ina fama, na je wajen likitoci daban-daban suna bani magunguna iri-iri ina gwadawa har yau ba a yi nasara ba. Sai ce kaga kanka ɓata kanka lokaci, tunda likita ya yi iyayensa ba a samu lafiya ba, ga wata shawara, tafi inda babu ruwa ka je ka haƙa rijiya, kai tawassali da wannan ruwan. Ya Allah, yadda na bubbugar da ruwa jama'a suke sha, suke wanka, suke alwala, suke sallah, ni kuma ka sa wani kurjin nawa ya wanke. Da ya je haƙa wannan rijiya, jama'a suka fara ɗiban ruwa, sai ya je rijiya ya tawassali, nan take sai kurjin ya warke. Ita to kaga kenan a nan wannan abin da manzo Allah ya faɗa cewa warkar da ciwukanku na marasa lafiyanku da sadaka, gashi ya yi maka tasiri. Malam Ibn Qayyim yake cewa sadaka tana da fa'idodi da dama. Fa'ida ta farko, tana kiyaye mummunar makoma, sannan na biyu tana tunkuɗe bala'o'i, sannan na uku tana sharewa mutum kurakurai, in ka fiye kurakurai to ka yawaita sadaka, sannan tana tsare dukiya daga halaka, sannan tana jawo arziki, sannan tana sawa zuciya farin ciki, sannan tana durmuza hancin shaidan, sannan tana jawo aminci tsakaninka da Allah, sannan tana tsarkake zuciya daga rowa, sannan takan jawo Allah ya so mutum mutane ma su so shi, sannan tana suturtawa mutum kurakurai, sannan takan ƙarawa mutum albarkar rayuwa, sannan takan jawo addu'o'i daga mutane su ce Allah ya saka da alheri, sannan tana tunkuɗewa mai yin ta'azabar kabari, sannan za ta zame masa inuwa ranar alkiyama, kuma sannan wannan sadaka tasa za ta zame masa ceto a gaban Allah. Sannan yawan sadaka yana sauƙaƙa masifin duniya. Sai Malam Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa, domin sadaka tana da tasiri mai yawan gaske wajen tunkuɗe bala'o'i, ko da ko wanda ya sadakan nan fajiri ne, ko da wanda ya sadakan nan azzalimi ne, ko da kafiri ne, to ba shi yasa muke ganin su kansu ƙasashen Turai ai sun fahimci amfanin taimakawa raunana da masu sadaka. Ga su ba musulmi ba ne, amma ka auna yawan sadaka da kyaututtuka da alheri da ake yi a duniya, su suke ɗaukar kaso 70 a ciki. Wannan ya sa Allah yake ba su duniya. Ko da bala'in nan ya taso na coronavirus, za ka ga manya-manyan masu arzikin duniya waɗanda ma ba musulmi ba, biliyoyin kuɗin da suka fitar suka bayar a tallafa waɗannan kuɗi da yawa suke. Akwai wanda ya buɗe Twitter ya bayar da sadaka ta dala biliyan guda, wato miliyan dubu sau dubu ya ɗauka ya bayar, ko baya sallah, ya ce saboda Allah ya tunkuɗe wannan bala'i. To kaga abinda Allah zai masa iya aikin jin kai, sai Allah ya ƙara masa arziki, ya ƙara masa customer, ya ƙara masa lafiya, inda yake sai Allah ya raba shi da wannan bala'i. Malam Ibn Qayyim ya ce ko da ko fajiri ne ko kafiri, ya ga wata musiba ta taso masa, ya kama sadaka, ya kama aikin kirki, ya kama aikin alheri, to ko da a duniya ne sai Allah ya tunkuɗe masa bala'i sakamakon haka. Kira ka ya ce wannan sadaka tana tunkuɗe dangogin bala'i da masifu, ya ce wannan al'amari ne sananne a wajen mutane keɓantattunsu daga magarinsu, kuma ya ce mutanen duniya gabaki ɗaya sun amince da wannan domin jarrabawa aka yi aka gani. Nana Khadija Allah ya ƙara mata yarda.
lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kogon Hira suka haɗu da malaika Jibril shine ganin farko da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa malaika Jibril dan haka yayin da ya ga malaika sai ya zama ya sa shi cikin wani irin yanayi da ya dawo gida yake cewa kulilbe ni tace me ya faru ya ga ya mata abin da ya gani yace tana jin tsoro kada wani abu ya same ta tace a kalla wallahi la yukhzika Allah abada wallahi Allah ba zai tabar da kai ba tace Allah ba zai taba barin wani abu ya nasara akan ka ba ko menene sai ta faɗi irin halayensa malamai suka ce duk wanda ya sabata da irin waɗannan halaye Allah yana saukaka masa bala'i yana saukaka masa musifa yakan kuma kare shi daga ita tace innaka latasilur rahim kai an san ka da sada zumunta wata hamilul kal an san ka da daukan nauyi mutum zai zo ba shi da shi ko yana cikin wata wahala ka dauke masa nauyi wata kisibul ma'du wanda ba shi da jari ko ba shi da sutura ko ba shi da abinci ka tattala masa abincin ka ba shi wata qarid dhaif sanan an yi baki kana musu gara su tafi suna addu'a wato inu ala nawaibul haqq duk wata harka ta gaskiya kakan shiga ciki ka bada gudunmawa to duk mai irin waɗannan halaye na taimakon jama'a irin waɗannan halaye na kirki irin waɗannan halaye to Allah ba zai kaskanta shi ba jama'a muna fuskantar watan azumi ya zo mana a wani irin yanayi guda biyu yanayi na farko shine zafin rana da ake fuskanta da kuma zafin ajihu na talauci ga kuma corona virus wato muna da virus guda biyu virus na talauci da kuma virus na corona waɗannan abubuwan guda biyu sai mun roki Allah ya yi mana sannan ga wata babban ibada guda biyu waɗanda dukkan su rukunai ne da tuku na addinin musulunci mun samu kanmu a yanayi wanda ake fuskantar barazanar yiwuwansu cikin jin daɗi shine aikin hajji da kuma azumi har wasu ƙasashe ma wasu malamai sun fara wato yin fatawa akan yanayin da za a tsinci kai a cikin watan azumi amma muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana wannan yanayi kafin zuwan azumi muna roƙon Allah ya yi mana wannan musifa kafin zuwan azumi Allah kawo sauƙin ta kafin zuwa azumi amma wasu sun fara tunanin to idan watan azumi ya zo kuma ana cikin wannan yanayi da aka ce ana buƙatar a sha ruwa da yawa ana buƙatar a yi nisa daga cakuɗa da jama'a sannan kuma ana buƙatar a yi azumi aƙalla awa 15 zuwa 14 a wasu wurare sannan kuma ga yanayi na talauci da rashi to ya za a yi in an tsinci kai a wannan yanayi to farko sun yi addu'a cewa Allah ya yi mana mu shiga azumi cikin alkhairi cikin nasara Allah ya yi zafin gari ya raba ya rage zafin talauci ya kuma dauke wannan musifa da ta addabi duniya baki daya don an shiga yanayin akwai fatoyi da malamai suka fara yi akan shi kan kansa azumin waɗanda ba za su iya ba da kuma fatawa ta biyu na cewa waɗanda suke tara kuɗi domin su je umara idan har ba a ba da damar kofar zuwa umara ba to su sarrafa wannan dukiya wajen siyan kayan abinci su rabawa talakawa shi ma kamar ka je umarar ne domin yin umara a cikin watan ramadana daidai take da kamar kun yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalin falalar zuwan wato yin umara kenan a cikin watan azumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aikin haji ya dawo sai tarar da wata mata ita bata samu damar zuwa aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai annabi ya tsaya baki gonar ta yace ya ke wance ya nayi shela jama'a su zo mu tafi aikin haji ke ba ku samu damar zuwa ba tace ya rasulullah raqumi guda biyu muke da shi da ni da mijina da ɗana ɗaya raƙumin shi ake hawa ɗaya raƙumin kuma shi muke baruwa da shi da aikin gona to idan mu uku muka tafi aikin haji baki ɗaya na farko dai raƙumi ɗaya ba zai iya ɗaukar mu uku ba
sanan ko ba wanda zai tsaya ya kullan mana da aikin mu na gona don haka ni sai na hakura da mijina da dana su sai suka tafi aikin haji tare da kai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan azumi ya zo ki je ki umara a cikin watan ramadana domin yin umara a cikin watan ramadana daidai take da aikin haji a wajen lada ba wai ta sauke maka na farin la bane a ladan da za a ba wanda yake aikin haji irin sa gaba ɗaya za a tattaro a ba wanda yake umara a cikin watan ramadana a watan ramadana yace yin azumi yin umara a cikin watan ramadana kamar kai haji ne tare da ni kamar an yi haji ne tare da ni wannan shi yasa jama'a suke tara kudi su biya wa kansu su biya wa wasu ma domin a je a cika wannan guri a yi ibada a yi itikafi a yi qiyamul layli a kuma wato yi sallolin farilla wanda kowace sallah daya a harami daidai take da sallah 100,000 a wani guri idan kai awa 24 a cikin harami kai azhar kai la'asar kai magruba kai isha kai asuba a harami to wanda yake wata kasa a duniya sai ya shekara 200 yana sallah bai kamo ka wannan yasa ko nawa ka kashe ka je kai umara ba kai asara ba ko nawa ka kashe ka je madina ba kai asara ba ko nawa ka kashe ka je maka ba kai asara ba domin abinda ka samu da za a nuna maka shi da ido za ka ga kowane kudi ba zai maka tsada ka je maka ka je madina to amma idan aka ce to kuma babu hanyar zuwa maka da madina ko an sa wani adadi dan kadan saboda a samu saukin kiyaye yanayi a gurin to wannan kudi da ka tara wanda zaka je ka biya kudin jirgi da kudin hotel da sauransu to sai ka sai shinkafa ka sai masara ka sai ganyen shayi ka sai wake ka sai gero ka raba wa talakawa shine manzon Allah yace aikin da Allah ya fi so ka cusa ma mutum farin ciki cusa masa farin ciki yace ta hanya uku ka dunkude masa bakin ciki din yana ci wani bakin ciki ka tunkude masa ko kuma ana bin sa bashi ka biya masa ko kuma yana jin yunwa ka bashi abin da zai ci don haka ni amfani da wannan dama babu wani aiki da Allah yake so a lokacin da aka takura aka shiga tsanani irin aikin sadaka da aikin jin kai akwai wani tabi'i ana kiransa Qais bin Sa'd bin Ubada mutum ne mai alherin gaske kullum a cikin kyauta yake saboda yawan kyautarsa jama'a sun gan shi kunyarsa suke ji sai su ce ba mu bashi ya baka yau ya baka gobe to in ka zo jibi sai kunya ta kama ka kasa tambaya sai kace ka zo a baka bashi to sai dauki bashin ya baka sai zama kusan duk mutanen da suke area ya ba su bashi wurin nan sai kwanta rashin lafiya sai ya ga ba wanda ya zo duba shi sai ce lafiya na ga na kwanta rashin lafiya duk makwata ba wanda ya zo duba ni aka ce ai duk bashi kake gun su kowa kunya ka yake ji ya zo kanka ce masa ina kudi na sai ya ce a yi shela da asuba a masallaci cewa duk wanda Qais bin Sa'd bin Ubada yake bi bashi ya yafe masa ai da aka fara ziyartarsa sai da aka karya masa kofar gida sai da aka karya masa kofar gida saboda yau ba su zuwa duba shi saboda wannan alheri da yake wa mutane to a wannan lokaci ya kamata jama'a kowa ya duba ajihunsa ya duba account ɗinsa wasu suna da dama wasu ba su da dama wasu suna da hali wasu ba su da hali wasu suna da abin da za su ci wasu ba su da abin da za su ci mutane suna cikin wahala suna cikin kunci a irin wannan lokaci da duk wanda Allah ya hore masa hali na ya taimaka wani komai kankantan abin da zai yi yanzu wata unguwa suke ga wani bawan Allah yace abincika yana son ya bada gudunmuwa amma ta 5,500 yake son ya bada gudunmuwa ta 5,500 ga mutum 200 mun nawa kenan miliyan 1 kuma yace yana son ya bada dawa gudunmuwa ta 10,000 ga mutum 100 nawa kenan miliyan 1 yace kuma yana son ya bada gudunmuwa ta 50,000 ga mutum 20 nawa kenan miliyan 1 yana son ya bada gudunmuwa ta 100,000 ga mutum 10 nawa kenan miliyan 4 to sai yace aje ai selecting a ga wa suka cancanci 100,000 wa suka cancanci 50,000 wa suka cancanci 10,000 wa suka cancanci 5,500 irin farin cikin da ya sa wa mutanen yankin da mutanen unguwarsa akan miliyan 4 din nan Allah ne kada ya sani
Allah ne kade ya sani addu'ar da ya sha da irin alherin da jama'a suka fada a kansa sakamakon wannan kudi da ya bayar mu yau. Wani zai iya bada 10,000, wani 5,000, wani 1,000, kai yanzu ko 500 ko 100 ka ba mutum zaka yi na hawa godiya. Saboda ka yi amfani da wannan dama wanda Allah ya hore musu wajen bada gudunmuwa. Sannan jama'a suna ta fitar da kudi, kuma ita ma bangaren gwamnati ya kamata a fito da kudin nan na lalita a raba mutane. Domin amfanin kudin kenan. A yi wa mutane amfani da su, a yi musu abubuwan da za su more rayuwa in sun shiga bala'i, a fito da kudin a yaƙi musibar da wannan kudin. Sayyidina Umar an yi wata bala'iyyar yunwa a zamaninsa. Ya ce duk abin da ke cikin baitul mal a fito da shi a raba jama'a. Aka fito da shi aka rabar. Sai aka kawo masa abinci da nama, sai ya ce shi ba zai ci abinci da nama ba dan ya san talaka wanda yake mulka ba kowa yake samun nama ba. Aka yi da shi aka ce to ake kana da hali, ya ce duk da ina da hali ainihin shugabansu ne. Tunda ni shugabansu ne ina cin mai daɗi ba zan san wahalar da suke ciki. Ya ƙaurace wannan har sai da ta kai yara ne. Sai da aka aika Abu Din al-As yana gwamna a Masar. Aka gaya min halin da ake ciki, ya ce ai bai gaya min ba. Da ya gaya min halin da ake ciki a Madina, zan sa a kayan abinci raƙumin farko yana Madina, raƙumin ƙarshe yana cikin Misali. Haka aka dinga shigo da kayan abinci, aka dinga shigo da kayan abinci lokacin Abu Din al-As. Da haka Allah ya ɗauke mutane musifa saboda sun bada gudunmuwa. Ya Allah muna roƙonka, ga azumi ya gabato, Allah ka tausayawa bayinka, Allah ka sauƙaƙa mana zafin rana, Allah ka sauƙaƙa mana zafin talauci, Allah ka yaye mana corona virus, Allah inda bata shiga ba Allah ka tsare kar ta shiga, inda ta shiga Allah ka kawo ƙarshenta, Allah mun tuba, Allah mun jigata, Allah Allah kowa ya ji ba daɗi da kafiran da musulmin da nakan da ba naka ba, da wanda suka yadda da kai da wanda ba su yadda da kai ba, wanda suka ce babu kai ma sun yadda yanzu abin ya fi ƙarfinsu. To Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jinƙanka da alkhairinka. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ba za mu iya ba sai da taimakonka, sai da kiyayewarka, sai da karewarka, sai da kulawarka, sai da maganinka Allah. Allah muna roƙonka ka shiga lamarinmu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa, ka yaye mana dukkan bala'i, ka yaye mana fatara, ka yaye mana yunwa, ka yaye mana talauci, ka yaye mana ciwo, ka yaye mana annoba, ka raba mana dukkan bala'i. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma dafa 'anna al-jahda wal-ju'a wal-'urya wa kashif 'anna min al-bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. Allahumma dafa 'anna al-jahda wal-ju'a wal-'urya wa kashif 'anna min al-bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama